kamar gaban shi zai fito ta cikin bakinta gaskiya, amma kuma da daɗi. Ke kanki mace idan namiji ya nemi miki wannan, ranar da bai miki ba za ki ji daɗi ba, shi ma kuma haka ran da bai samu wannan ba zai ji daɗi ba, saboda gaskiya wannan style ɗin yana da daɗi sosai da sosai. Sunkuya wa namiji, ballantana uwa uba a ce a lokacin kina murza mai 'ya'yan gulayen nan nashi, yana jin daɗi sosai yanda ya kamata. To gaskiya namiji yana son wannan style ɗin kwanciya. To sannan sai kuma juyawa ko kuma dafa abu haka. Za ki iya dafa ko loka ce haka, ki ɗan tsaya ki dafa ta haka, shi kuma yana tsaye. To gaskiya shi ma wannan yana da daɗi. To kuma akan kujera ne za ku yi sex ɗin, shi wannan sai dai ki kwanta, sai ki ɗaga ƙafarki ɗaya, sai ki sa ta a jikin bango, ɗaya kuma tana ƙasa. Ɗaya tana ƙasa, ɗaya kin ɗage ta, kina kwance haka kin ajiye ɗaya, ɗaya kuma kin ɗaga ta, kin dafe ta a jikin bango. To kowace hanya da namiji zai samu ta gabanki ta buɗe, to ba zai sha wani wahala ba, wani gwagwarmaya, direct gindin shi zai shiga cikin naki ya fara ɗiban kaya. To gaskiya wannan ma yana da daɗi wannan style ɗin. To don Allah ya kamata mata ku ɗan riƙe abubuwa da dama haka, ba ko da yaushe a dinga yi wa namiji salon kwanciya guda ɗaya ba, ai sai ya gaji. Zama ne fa ake yi na har abada, ba wai zama bane na yau da gobe har abada. To ya kamata a dinga ba su ma damarsu, suna ɗan samu, suna ɗan jin daɗi yanda ya kamata. Ki juya nan, ki juya nan, ki juya nan, ba wai an ce ba ko da yaushe ba, a'a. In yau kin yi wannan style ɗin, gobe ki yi wannan. In yau kin yi, ko shi in ba zai iya ba, ke ki ce ga abin da kike so. To in har ya ji daɗi, to ke ma farin cikin ki ne, kuma sai kin samu lada tunda mijinki ne. Dama ai rayuwa ta aure gaba ɗaya cuɗe ni in cuɗe ka ne, ka kyautata min na kyautata maka. To shine in baka shawara ka bani shawara. To shine rayuwar zaman aure. To don Allah mata a ɗan rinƙa daurewa, ana ɗan canza style, ba wai ko da yaushe namiji kawai yana zuwa zai yi sex da ke, ki kwanta kawai ki ɗaga kanki ki kalli sama, shi kuma yana nan yana ta faman aiki. Ke kina jin daɗi, shi ma dai daɗin ba wai sosai ba, amma ba wai yanda ya kamata ba. Saboda namiji gaskiya a duk duniya babu abin da yake buƙata game da mace irin sex. Sex yana da daɗi a gurin mace sosai da sosai yanda ya kamata, a gurin namiji sosai da sosai yanda ya kamata. To don Allah 'yan uwana mata a kula, a dinga dai ɗan bawa mazan nan dai style dai yanda ya kamata. Ko kuma namiji ba wai idan an baka ba kullum kuma ka ce ga yanda kake so. Saboda wani style ɗin in mace ta ma daurewa take yi, har ga Allah yana da zafi sosai. Don wannan gohon idan a ran da ka fara yi wa mace kai, wallahi ta tashi sai ta yi ciwon baya in har a rana. To amma kuma in ta riga ta saba, shi kenan ya zame mata jiki, babu yanda za ta yi. To mun gode, mun gode. Allah ya ƙara wannan tasha tamu mai albarka da kuke kallon mu a cikinta. Bye.